Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin ciwon idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Daurin Boye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha farin cikin da ta dinga ji ya zarce wanda ta je a garin Makka. Jinta take fes, zuciyarta ƙal, kamar babu wani abu da ya taɓa samunta a rayuwa na bakin ciki. Kullum tana maƙale a masallacin ma'aiki, tana yi wa kanta, Khalifa, Dadi da Anni addu'a, da ma duk wanda ya ratsa rayuwarta. Idan na neman shari'a ne, ta nema masa, idan na fatan alkhairi ne, ta yi masa. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ran da suka cika kwanaki 4 a garin Madina, da wata safiya sun fito zuwa masallaci ita da Khalifa. Irin wannan yanayi yana mata daɗi kwarai, takan ji ta wata ta daban, ta musamman. Zuciyarta da ruhinta kan cika da farin ciki. Tabbas garin Madina daban ne, hatta da yanayin sama daban yake. Ta yo ɓangaren mata, shi ya ɓangaren maza. Ta ji sabuwar wayarta da ya siya mata tana ruri, tana dubawa ta ga sunan shi ne. Cikin mamaki ta kara a kunnenta. Ta wace kofa zaki shiga? Ya tambaye ta. Gaya mishi tai, sai ya ce ta sauya ta shiga ta ɗaya kofar. Bata kawo komai ranta ba. Ta amsa mishi, ta kashe wayar sannan ta ci gaba da takawa don ta wuce zuwa cikin masallacin. A hankali take takawa cikin zuciyarta, tana ta istighfari kamar yadda ta saba tunda suka zo. Ba ta minti ɗaya cikakke, bakinta babu ambaton Allah. Tana son ta ribaci lokacinta da ɗimbin falalar da garin yake da shi. Dukkan aikin da kai cikin gari, walau na alkhairi ko na sharri, kana da ninkin lada ko zunubi. Kamar a mafarki, kamar wasa, suka yi kicibis da umminta. Tana shirin fita daga masallacin ita ma. Kallon kallo suka fara yi wa juna, tamkar wasu bakin juna. Dukkanin wani tashin hankali da fargaba da Aishan take ji a sanda suka haɗu, a yanzu fes take jinta, zuciyarta a tsaye take, kyam idanuwanta cikin na umminta. Assalamu alaikum, Aisha ta furta wa ummin tana dubanta. Wa alaikumus salam, ta amsa mata ita ma tana dubanta. Idan ba ta yi kuskure ba, kwalla take gani cikin idanuwan ummin fal, sai ta ɗan gota ta, kamar za ta shige. Da sauri Aisha ta riƙe tsintsiyar hannunta. Tsawon minti ɗaya suna a haka, kowa ya kasa amsawa, sai ta ciyo shekar kukan ummin nata. Abin da ya yi masifar ta yi mata da hankali, da hanzari ta sakar mata hannu, ta sha gabanta. Ba ta yi aune ba, ta ji ummin ta rungume ta tsam, tana sakin kuka sosai. Ba zan iya ci gaba ba, ki yi shiru ummi don Allah. Sai ga Aishan da ke bada bakin ta yi shiru, ita ma ta saki kukan. Duk yadda ta so daurewa, ta kasa. Kuka suke yi sosai, ganin masu wucewa zuwa cikin masallacin na kallon su, ya sanya Aishan janye ummin gefe. Naja'atu dukkaninsu suka waiwayo, jin an ambaci sunan ummi. Wani mutumi ne wanda akalla zai kai shekaru 55. Gefen shi kuma Khalifa ne tsaye, suna duban su. Kukan ummi ta sake saki, tana kauda kanta daga gare su. Baki ɗaya, takowa mutumin yayi har zuwa inda take tsaye, ya rike hannayenta. Idan kowa bai isa ba, alfarmar garin nan da wanda kabarinsa ke cikin wannan waje mai albarka sun isa su sanya ki amshi diyarki. Abban Basma, ba na so, sai maganar ta sarƙe. Ba na son maganar da suka faɗa ta tabbata akan Aisha. Ba na so ta silata wani abu ya same ta. Ta faɗa tana sake ɓarkewa da kuka. Dukkaninmu ba za mu fahimci abin da kike magana a kai ba idan ba bayani kika yi mana ba. Amma Abba, me zai hana mu samu wani waje mu zauna a can? Cewar Khalifa. Kai Abba ya gyaɗa masa, sannan ya rike hannun ummi Naja'atu da ke ta kuka. Shiru kowannensu ya yi kafin Abba ya ɗaga kai ya dubi Aisha. Khalifa ya cancanci zama ya ji kowane irin abu da Naja'atu za ta faɗa.
fita ki ce ya shigo. A sanyaye Aisha ta miƙe don zuwa kiran shi, sai dai duka hankalinta na kan Ummi. Gani take kamar kafin ta je ta dawo za ta rasa Ummi. Kamar kafin ta je ta dawo, Ummin za ta sauya ra'ayi, za ta fasa faɗa mata komai, za ta fasa karɓarta. Ita ma Ummin nata idanun na kan Aisha, ita kaɗai ta san me take haɗiyewa. A haka har ta dawo tare da Khalifa. Kujerar da ke daura da Aishan Abba ya nuna masa, ya ce ya zauna. Da fari bai so zama ba, saboda yana ganin kamar wani sirri ne da bai shafi ya ji shi ba. Amma Abba ya ce ko ɗaya, miji shine babban sirri na farko wajen matar shi. Haka ya zauna kan shi da idanuwan shi a ƙasa, yana harhaɗa cikurkuɗeɗeniyar rayuwarsu, shi da Aishan waje ɗaya. A ranar da na bar gidan Baffalle, a daren ba a kwana ba, aka ce ana sallama da baffana. Yana fita bai fi minti 5 ba muka jiyo hayaniya cikin zauren gidanmu. Sai gashi ya dawo ya ce na fito, ana son magana da ni. Ban musa ba, na miƙe na fito. Sai dai wanda na gani a wajen, inda ya gaya min su suka zo, tabbas ba zan fito. Inda na san su ne, tabbas ba zan fito ba. Gefe ɗaya na samu na tsaya ina duban su. Dukkanin yayye da ƙannan Baffalle ne. Mazan sai Inna Yalwa. Halama dai baka san abin da ya faru ba. Cewa ɗaya daga cikin yayyan Baffalle yana gaya wa baffana. Kai ya jinjina ya ce, kai nake sauraro. To mu dai muna da tantamar Indo diyar Baffalle ce gaba ɗayan mu. Tunda cikinta bai tashi bullowa ba sai da ya bar garin nan gaba ɗaya. Nan faran babbanmu ya ɓaci sosai. Duk haƙurin shi kuwa sai dai ya haɗiye yana duban su. Kawai, me kuke so ku gaya min? Na fi ku sanin wace na ja. Ai ka tsaya malam, duka ba wannan ba. Abu ɗaya shine zai tabbatar mana da Aisha jinin Baffalle ce kuma jininku. Shiru kowa yayi, ni da Baffa gaba ɗaya muna sauraron su. Inna Yalwa ce cikin izgili nuna isa da takama ta ce, daga nan har shekara 10 ɗai da rana ɗaya, daidai da rana ɗaya, idan Naja ta koda kalli Indo ko ta sake ta neme ta, to ba jininmu ba ce ba Baffalle ne mahaifinta ba. Matuƙar jininmu ce, to babu ita, ba ruwanta da ita, jininta za su kula da ita. Ban tsaya na ƙarasa sauraron ta ba, kawai na juya cikin gida na bar su nan da baffana. Maganar ta Inna Yalwa ta yi min ciwo ƙwarai. Sharrin zina ba abin da ya kai shi muni. Na shiga ɓacin rai sosai a sannan. Na sake tsanar Inna Yalwa da ahalin gidanta gabaki ɗaya. Ana tsaka da wannan sai Inna su Sailuba, ƙawar Inna Yalwa ce sosai, sai dai ikon Allah ya haɗa jinina da ita, tana ƙaunata ƙwarai. Bata san aure na ya mutu ba, saboda ba a garin take aure ba. Sai daga bisani ta zo ta biyo ta yi min jaje, tare da nuna rashin jin daɗinta akan abin da Inna Yalwa ta yi. Rannan sai gata, hankalinta a tashe, ban taɓa ganin ta cikin tashin hankali ba irin na ranar. Ita take gaya min magana da ta sake sakawa na janye jikina da Aisha, na nuna mata ƙyama. Na farko, ta gaya min Inna Yalwa ashe ta raba ni da Baffalle, ta sa aka sanya ƙiyayyar juna tsakaninmu, har ya mutu yana ambatona, yana neman gafarata. Sannan yanzu kuma sun yi wani shiri, saboda ba sa son haɗa jini da ni. Duk ranar da na yi wa Aisha wani kallo na tausayi ko jin ƙai, a ranar ba za ta sake kwana a duniya ba, saboda suna da yaƙinin babu uwar da za ta daure wa azabar da suka shirya suna gana mata iri-iri. Ban so na rasa Aisha, yadda na fara samu a duniya. Tilas na koya wa kaina ƙiyayyarta da tsangwamarta. Duk da a sannan na shaidawa baffa na kafin rasuwar shi, ya yi addu'a sosai da rubutu. Idan baki manta ba, me rana baki wani rubutu ki sha, wai na fitsari. Shi ke aiko wa Meran ya bata, ya ce ta baki, ko ya manta wani lokaci da kaina nake ɗauka na aika, a zuwan Baffa ne ya bayar. Duk halin da kike ciki Aisha ina sane, labari yana zuwar min. Na hana 'yan uwana su ɗauko ki ko su karɓo ki ne, gudun kada wannan abin da suka ƙulla har a lokacin yana nan ya zama silar barin ki duniya. Silar bari na ƙauyenmu shine ba zan iya zama ina nuna miki ƙiyayya, sauran jama'a na nuna miki ba. Sai naga gwara na yi aure a nesa, gwara na yi nesa da ke. Wataƙila idan ba kya gani na za ki haƙura da ni. Wataƙila abin da kike ji cikin zuciyarki zai ragu. Kullum ta Allah sai na yi kuka a kanki Aisha, sai na yi kuka saboda tausayinki. Kullum addu'a nake Allah ya sanya
duk ran da za mu haɗu wannan mugun abu ya warware. Haɗuwan mu a nan zuciyata ta bani yaƙini duk wani mugun abu bai isa ya yi tasiri a waje mai tsarki irin wannan ba. Ki yafe min Aisha, dukkan abin da ya faru ne ba wai don ina so ba ne ko ina jin daɗin faruwar haka. Sai kuka ya ƙwabce mata. Rungume ta Aisha ta ita ma ummin ta rungume ta tsam suna kuka, sai Khalifa ya kasa ɗauka ya miƙe a hankali ya fice daga wajen. Ganin haka ya sanya Abba miƙewa shi ma ya ba su waje. Dukkanin abin da ya faru a rayuwa Aisha daga wanda ta bashi labari kama da wanda ya faru yanzu ya dinga tariya cikin ƙwanyarsa, jinjina kai kawai yake, sai ya ji yana son magana da Anni, wadda satin da za su zo ta gama tata umarar ta wuce Dubai, inda Ruqayya take aure saboda haihuwa da ta yi. Shi ma yana saka ran daga nan can za su wuce da Aisha su ga juna don bata taba ganin ta ba, ta kuma takura tana son ganin nata. Suna soma magana da Annin Aisha ta fito, sai ta koma gefe ɗaya tana kallon shi, hannayenta sarƙe da juna, wani irin so nashi da ƙimar shi na hauhawa cikin zuciyarta, sai yanzu ta fahimci shi ya shirya komai, shi ya shirya haɗuwarta da mahaifiyarta, kamar yadda ya biya musu umara su ma ya biya musu don su haɗu a nan. Wani irin mutum ne shi wanda bai gajiya da alkhairi, wani irin so yake mata, da har kullum yake bibiye da lamuranta da dukkanin mutumin da ya raɓe ta, yana aikin faranta musu. Bata dawo daga duniyar tunanin ba, sai da ya miƙa mata waya yana cewa za su yi magana da Anni. Ta amshi wayar za ta kai kunnenta, can ƙasa ya ce, ki rage wannan kallon da kike yi min, idan ba so kike ki ƙarasa zauta ni ba. Murmushi ta saki mai sanyi wanda ya sa kumatunta loɓawa, sai ya shagala da kallonta sanda suke magana da Anni, har ta gama ta miƙo masa, bai sani ba, ni ma za ka zautar da ni ɗin. ‘Yar ƙaramar dariya ya saki yana karɓar wayar. Na gode, kin rama, mun yi wanwan ko? Ya faɗi yana ɗage mata gira. Wani murmushi ta sake saki, to yaya? Komai ya yi noman? Ya faɗa yana ware hannayen shi, kai ta gyaɗa, sai hawaye ya soma bin fuskarta. Ashe haka uwa take sa daɗi ya Khalifa, kai ya shiga girgiza mata. No, kuka kuma dai, ashe za ki sanya na fasa barinki, ki kwana wajenta da na yi niyya. Ido ta fiddo tana share hawayenta. Da gaske za ka bar ni? Gidansa ya ɗaga, yes, kwana ɗaya za ki yi, amma ki yi alkawarin tanadar min dukkan wani farin ciki a san da kika dawo ko? Bata gane me yake cewa ba, sai dai tun da ya ce zai barta ta kwana wajen umminta ya gama mata komai. Haka kuwa aka yi, ya ɗauki Abba suka wuce nasu masaukin, suka bar uwar da ɗiyarta suka kwana babu bacci suna hira. Ban san irin ƙaunar da Basma take miki ba, tun daga ranar da kika zo na ki kula ki, ta daina walwala har yau. Murmushi Aisha ta yi. Ki batta, zan yi magana da ita da kaina, gobe zan kira ta. Ranar haka suka kwana dungurin a zaune, Aisha na bata labarin yadda ta rayu. Kuka wiwi ummi ta dinga yi, ta rasa inda za ta ɗora ranta, ta yi alkawarin yafe wa Inna Yalwa ne, a duk sanda ta gane kuranta, ta nemi afuwar. Banda haka, da ta yi mata Allah ya isa, ta kuma nemi Allah ya fitar mata da haƙƙinta. Ranar ko masallaci ba su sake komawa ba, haka suka kwana tare, duk wani motsin ummi Aisha na biye da ita, ko hijabinta ba ta bari ta ɗauka da kanta, yayin da ummi ke bin Aishan da kallo duk inda ta motsa, tausayinta na ratsa ta, ta goge ƙwalla a ɓoye, ta fi sau nawa. Ita kanta, a karan kanta idan ta tuna yadda ta bar Aisha tun bata san kanta ba, sai ta ji dama ta tariyo baya, ta goge komai. Me yasa ta bar musu ‘yarta bayan ta san ba sa ƙaunarta? Me yasa bata tafi da ‘yarta ba? Komai za su ce, da duk wani sharri nasu bai yi tasiri ba. Da ta rayu da ‘yarta, ta san gatan uwa, sai dai ƙaddara ta riga fata, hakan nan bawa baya iya gujewa ƙaddararsa. Mai yiwuwa da ta tafi da ita ɗin, da a yau Aisha bata samu Khalifa ba, da watakila bata samu matsayin da take da shi na rayuwa ba a yanzu. Washe gari Khalifa ya dawo bayan sallar azhar, don Abba ya zo tun safe ya gansu ya wuce masallaci. A sannan Aisha na ramuwar bacci, ummi ta tashe ta tace maza ta je, haka ta dauraye fuskarta ta fita harabar wurin da yake zaune. Idanu ya zuba mata, wani abu na tsirga masa har ta karaso inda yake, ji yake kamar ya sure ta, yana kallon ta ya san bacci take, aka taso ta, sai ya narke mata tun kafin ta yi magana.
Wato an samu ummi an manta da ni ko? Ba saƙon sai da safe, ba saƙon barka da safiya, babu na barka da rana. Shikenan, na gode. Ki ce kawai ba za ki iya kula da ni ba tunda kin samu ummi, na auro wata kawai. Har cikin ran shi da wasa yake, amma abin mamaki sai ga ƙwalla Aisha ta fara, abin ma kamar yayi dariya, amma ganin da gaske kuka za ta yi mishi sai ya daure. Bai taɓa zaton yadda ake cewa masu suna Aisha na da kishi sosai, gaskiya ne ba, kamar yanzu. Da ƙyar ya sha kanta, sai ya koma serious ɗin shi sosai. Ki shirya an jima zan zo ki raka ni in yi wata siyayya. Kai ta langaɓar, ya Khalifa, ban gaji ba da ganinta. Rakiya na ce za ki min aiko? Kai ta gyaɗa, shi kenan. Kaɗan suka taɓa hira, ya wuce shi ma masallaci, saboda addu'a yake so ya yi yau sosai kan rayuwarsu, shi da Aisha, harkokin kasuwancinsa, iyayen shi da ‘yan uwan shi. Gab da magariba ya dawo, ya yi kyau sosai, cikin shigar Larabawa, jallabiya baƙa har da hirami. Ita kuma ta sanya abaya marun da baƙin niƙab, bayan ta nade kanta da mayafin abayar. Kai ka ce hijabi ta saka, kallonta yake saboda wani kyau da ta yi masa, idanuwanta da suka fito ta tsakiyar niƙab ɗin kamar an ƙara musu girma da kyau. Tun a lokacin jikinsa gaba ɗaya ya amsa, har cikin zuciya, ruhi da gangar jiki, duk wani kuzari da ya taho da shi ya ɓace. A haka suka lallaɓa masallaci, suka yi magariba da isha, sannan ya ce ta fito su tafi. Katafaren shagon sai da kayan ado ne na mata, binsa ta yi kawai da kallo, sanda ya nufi ɓangaren kayan bacci, bayan ya gama siyan turaruka masu ɗan karen kyau da tsada, tana kallon shi, don ta ce ba ruwanta, ya dinga zaɓen kayan bacci kala-kala, sai da ya ɗauki wajen kala 10, dukkaninsu babu mai karamin kuɗi, sannan ya biya suka wuce. Wani shago suka sake tsayawa nan gaba da wajen kaɗan, gwalagwalai suke siyarwa, kana ganin yadda suke gaisawa da bashi kima, ka san babban kwastoma ne, hakan nan akwai alamun sabo sosai tsakaninsu. Kujera ya ja mata ya ce ta zauna, sample aka kawo mata, kala-kala na sarƙa da ɗan kunnaye, zobe da bangles. Khalifa ya ce ta taya shi zaɓe, ta tambaye shi guda nawa, ya ce kowanne biyu. Tana zaton Anni ko wani zai sayawa, saboda haka ta zage ta zaɓi masu kyau. Ita kanta sun yi bala'in burge ta, ba su daɗe sosai ba, ya biya su, suka yi sallama suka fito. Daga nan wajen sai da kayan maƙulashe ya tsaya shi ma, ya yi siyayya, sannan suka shiga mota suka wuce. Ta ɗan gaji, hakan nan ga kewar ummi, Allah take su isa, ya ajiye ta, ta ganta, sannan ta huta. Sai ta ga direban ya ɗauki wata hanya ta daban, ba hanyar hotel ɗin da suka sauka ba, hakan nan ba hanyar hotel ɗin su ummi ba. Duban shi tai, ina zuwa kuma yaya Khalifa, masauki za mu koma, na yi kewarki Aish, ki yi haƙuri, gobe sai na maida ki wajen ummi, ni kaɗai ne ba na jin daɗi. Ba ta son ɓata masa daidai da rana ɗaya, duk yadda ta so ganin ummi sai ta kaɗa masa kai kawai, sai a sannan ta tuna ma ya ce mata dama kwana ɗaya za ta yi, amma ba ta san ba za ta dawo ba, da ta sake magana da ummi. Area ce mai wani irin kyau, mai kwantar da zuciya, hakan nan hotel ɗin shi ma kansa, tun daga ginin shi da tsarinsa kasan na musamman ne. Ba ta sake tabbatarwa ba sai da suka shiga ɗakin, duk kayansu yana ciki a shirye, shi ya mai da ƙofar ya sanya mukulli, ya rufe. Haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi, ta daga kai ta dubi Khalifan da ke kallonta yana murmushi. Ɗakin ya yi miki? Ko mu sauya waje? Murmushi ta yi mai sanyi, sannan ta ce, sosai ya yi Khalifa. Masu sauraro duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.